wanda kuka fi sani da 69badder cikin shirin unguwar Zarra. Mun saka muku tun daga Gwaska mun zo neman kunamu. Kai, to waye ya gaya ma Gwaska yana bada hayan kunamu? Kai, gayi wannan yabbe bun fa. Kai ka san wani 69badder? Kai wannan ai daidai ni ce. Kai ba gwana da wani wai ban wai. Kai ban san shi ba gaskiya. 2 3 Ni babban bara. Abun wani ya laya. Ni Islamic da take ya laya. Make sure una put una ring for anywhere then they make una makana waiting me. This man G, where you dey now? Papa, you need to comot, go exchange fire now. Abi, you be man. This man G, you go collect. Da wannan wani da ganin shi bai da gaskiya. Za ka iya? Sa ainun ɗinka. Ɗan small. Hakan ko. Ka sa ainun ɗinka. Kawo duk abin da ka sai yana da shi. Shiga. Ke? Yanzu muna muku aikin 5 6 7 yayin da a wannan 5 6 7 din ya kasance labarin rayuwar makaranta ne. Hello? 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 Tare ka ƙarya ne ga ta nan. Ko mutum a kanan yasu. Aisha! Aisha! Suka fara harkar dawa da kuma dai sauransu da sai kun kalla ku kasance tare da mu a wannan shirin saboda wannan shiri ne mai faɗakarwa mai nishaɗantarwa shiri na soyayya na komai abinda da duk kuke so kowa ya lalace kuma kowa ya ƙara lalace daga naku 69badder amma an lalace ka a manta da mama kuma ka a bar gida.